garba sai kai, nace mai ni garba sai kai, tafiya da gwani akwai daɗi. Hayya kowa ya san titi akwai faɗi. Na gode ba na mance gyaɗa gurin gardi, mu kyalata kwaikwayo gurin kaudi. Jirgi ya wuce mota gurin sauri. Haka mai jego ake wa bato da yin kauri. Mai ni rigar ba ka yin sharri, talakawa suna fata da alkhairi. Sarkin yaƙi ba ni kwai tsari. Hayya ba nura kwarai kada da annuri. Yaya alhaji na san baka yin gori, Shaibin Yunusa ne na bakori, Haruna baban gilla bai gori, baban ya marike fatan kairi. Ba ja ba zan yi batun gaba kai ba, auliji gina bai gadon butulci ba. Hayya lawan kwandiga ba za na manta ba, odoji kyawun tafiya a yau duba. Mai kwariya ba sa an yaro ne ba, Muhammadu Isi ya kulirwa do. Allah ya tsare ka da ɗan uba malam. Hayya Yahaya Isa ya san girman malam, nace ta lebo ka kaɗau malam. Na gode Bijil mahalan madori mai kima, da gargarin gabas mai alfarma. Sha'aibu kashin gila mazan fama, Alhaji Nuhu Fatiti ya manne, Nura mai goro babban mutum ne, Adamu gandu ba za ya juya ba. Hayya na gode Saraki Jigawa kai muke duba. Hayya mun san ba za ka samu koka ba, mai ni garba sai kai, mai ni garba sai kai. Hayya